anybody to do a number. Gaskiyar magana. Dan menene the end amma ya dasa bane yanzu ko fado ne mutu shikenan ya ta saka mata a wannan dole kenan ka fado wannan maganar mu saboda ban da hali da ka wannan da kudi kamar yanda yake da kudi ai ba za ka ga mu wannan maganar ba duk wani a yarda aura masa yarinyar saboda ni ba ni da kudi shi zai ga yaran nan fa da kake gani ni da kaina ai ba san yayansa ba ban ma taba ganin su ba amma saboda yana cikin gidana kuma na yaba da hankalin sa ita kuma tana san shi yana san ta na bashi ita aka daura auren nan su abin da nake jira kudin dan tashi biki yayin shi za su zo gaba da yau ta abin to kaga ka sani Alhaji ni dai na yi da iyaye ka sani amma akan wannan ne ba abin da zai gaskiya ban tausu da wannan magana da ga yau ba so kaga dasabe wannan akwai sha sha billahi lazi to me wannan kuma Oh, yeah.